wannan yaron da a gida muna zuwa gala ma da cewa za a sanya kowa jika babban jika mahmudu sai da ku ne muke musamman da ba ku da ba mahmudu ya shiri to sai da mai mu dan banza mu je bakin sharifi kai ma sharifi ne ko yaki ko an so haka baban mu ta ce kakan ku sharifi ne alhamdulillah ga baki balalu ba ku fada ba shi ga baki balalu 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 Allah sarki Allah kara wasu da ba ka kai ruwa wani abu kawai alhamdulillah alhamdulillah abu da